wannan munafikin da kuke gani littafinsa ne wannan albuduru suta sharhul murhifatil quta nawa na Ibrahim Inyas. Kun san wane ne wannan a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya? Shine babban khalifan Ahmadu Tijjani na duniya gaba ɗaya akan Tijjaniya. Shi aka bawa khalifancin, shi ke rike da ita har ya mutu, sannan aka ci gaba. Kuma har yau Ahmadu Tijjani bai yi khalifa irin Ibrahim Inyas ba. To Ibrahim Inyas shafi na 69 ya ɗauko wata matsala da ta caja masa ƙwaƙwalwa, ya rasa yadda zai yi da ita, sai da ya je ya kwafo maganar Ibn Taymiyyah shafi 2 da rabi. Sai da ya kwafo maganar Ibn Taymiyyah shafi 2 da rabi. Shafi na 69, bari ku ga abin mamaki. To shine yanzu saboda Allah dan wani abin nan wani ku ci ku ba mu a ɗariƙar Tijjaniya ya zo yana zagin Ibn Taymiyyah, dan Allah ya kamata mu ji haushi? Ya kamata mu ji haushi? Ubansa Inyas, ina fata muna fahimta, ubansu na ɗariƙar gaba ɗaya ya sallama wa Ibn Taymiyyah, dan wani ya kamata mu ji haushi da Allah? Dan wani sakarai ya zo, wani ƙaramin alhaki ya zo yana cewa wai Ibn Taymiyyah wai jahili ne, wane ne da wane ne, tab baka da hankali. Akar makallahu ba haka yake ba, yace qala shaykhu. To malam sa tabarau ka karanta musu malam. Malam me yace nan? Haka ya faɗa. Shi ka gudan nan bari a bashi wannan. Bari mu bashi wannan kai ne ke naka. قال الشيخ تقي الدين أبو العباس أحمد بن تيمية: من اعتقد أن الإنسان لا ينتفع إلا بعلمه فقد خرق الإجماع، وذلك باطل من وجوه كثيرة. قال الشيخ تقي الدين أبو العباس أحمد بن تيمية. والله تالله إن يا shigarin tsinda ya rasa uwar ubansa sai Ibn Taymiyyah.